Babu tambaya ko? To abinda muka faɗa daidai muna fata Allah ka bamu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, kowa cikin mu bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Wannan bauta da muke ciki Allah ka anshe ta daga gare mu. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za a yanta, waɗanda suke cikin tsanani da kunci da ibtila'i na rayuwa Allah ka yaye masu. Waɗanda ba su da mahallin zama Allah ka ba su, waɗanda suke da shi kuma Allah ka taya su kulawa da shi. Mata da suke akan gwiwa Allah ka sauke su lafiya, maza da mata da suke neman aure Allah ka haɗa kowa da kininsa na gari, masu neman ayyuka cikin musulmai Allah ka ba su, ɗalibai da suke karatu kuma Allah ka buɗe ƙwaƙwalansu, ma'aikatan ofisoshi Allah ka taimaka masu, 'yan sanda da sojoji da jami'an tsaro da suke aiki don ƙasa ta zama ɗiyautatta ya Allah ka taimake su, ka murƙushe musu maƙiyansu. Idan ya zamana cewa kuma akwai waɗanda yake bara gurbi ne a cikinsu Allah ka ganar da su, Allah ka shiryar da su, waɗanda ba za su gane ba kuma Allah ka yi mana maganin su. Abinda muke iyawa Allah ka huwace mana, wanda ba za mu iya ba Allah ka iya mana, abinda ke ba mu tsoro Allah ka yi mana maganinsa. Shugabanni da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura akan mu ya Allah ka ba su imani, ka jefa tausayi a cikin zukatansu, mu kuma ka ba mu haƙuri da kawaici, ka ba mu kuma biyayya ga waɗannan mutane. Ya Allah 'yan kasuwa daga cikinmu Allah ka yauka kasuwancinsu, ya Allah ka sa musu albarka a cikin kasuwanci, waɗanda suke musguna matalaka kuma Allah ka shirye su, bayan Allah da suke tsare a cikin wannan wata na alfarma Allah ka kwace su, Allah ka sadar da su da iyalansu, waɗanda kuma suke damun mutane da sunan 'yan bindigan daji, in masu shiriwa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiriwa ba ne Allah ka kama su kamo irin na adawa da samudawa. Marasu lafiya a cikinmu a gida ko asibiti, maza ko mata, manya ko yara, Allah ka ba su lafiya, Allah ka raya mu da imani, ka kashe mu da imani, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ya Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka kare mu daga sharrin gobara, ka kare mu daga sharrin ambaliya, ka kare mu daga sharrin fari. Allah ka ba mu noma da damuna mai albarka. Yara da muke haihuwa Allah ka ba mu masu albarka, Allah ka ba mu yaran da za ka taimake mu da su in ƙarfin mu ya ƙare, waɗanda za su yi mana addu'a idan mun yi ƙaura, waɗanda aka jarrabe su da lalacewan yara Allah ka shirye su, matasa da 'yan mata da suka lalace cikin musulmai Allah ka shirye su, Allah ka shirye da su shirin addinin musulunci. Ya Allah ka taimaka mana, Allah karka bamu da dabarun mu, Allah ka taimake mu da taimakonka. Don mutumin da aikin sa hura wuta ne Allah ka kona shi da wutarsa, wanda ya fitine mu Allah ka fitine shi, wanda ya addabe mu Allah ka addabe shi, wanda ya hura mana wuta Allah ka hura masa. Don mutumin da yake neman ganin bayan mu Allah ka mai da shi na baya ga dangi sai dangi sun ci su bashi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.